to a yanzu da ake fashi da makami wani mataki gwamnati ta dauka suwa suka fa kowa talauci a kasar nan dan sanda waye fa kowa ta gayyara jami'an tsaro dukkan wani mai dabara a cikin ta gayyara yake sai wanda yake wadansu sana'o'i nashi a gefe ɗaya na daban shine kawai zaka samu yana cikin wani hali ko kuma a'a wanda ya mayar da rashawa hanyar cin abinci dama ba ma ya tunanin albashin sa irin yadda yake tunanin mai zai samu to ya za a yi kasa a zauna lafiya haka sai a dauke ka daga nan gurin jihar Borno sai a tura ka Sokoto an yi maka transfer kana da mace kana da ƴaƴa biyar ko ƴaƴa shida ko bakwai ka je can gurin babu gidan da zaka zauna da iyalinka ka bar su a nan gurin kuma wanda aka kawo yana son ka tashi ka bar musu gidan da kake can baka samu sabon gida ba ka tura matarka ina wannan shi ya kawo cin hanci shi ya kawo corruption a wannan kasa to amma duk wannan masu rubuce-rubucen ba sa magana akan irin wannan sai da an yi magana sai da shari'a ai shari'a tashin hankali ce ai shari'a menene wannan